kasa kunnuwa ba za ka ji komai ba shi kwaso kamar iska yake kokatar hannuwa ba za ka tabo komai ba ni da ke kamar Leila Majnun muke koda mutuwa ta zo ba ta dauke ta bar daya ba kana fada ke kamar raina kike in har ba bike mazani numfashi ba ruwan zaman soyayya dikin kashani kika baiwa na koshi sammani da yunwa magauta ke sasa a kunya in ba mamanna da akwai damuwa da ni da ke jinin biyayi haduwa har abadan ma mabutun wanan gun yake tungun haihuwa daya ba zai zo ya bar daya ba kainuwa ni da shan Allah take tamkar haka ni dake bare ga mutum ba sai yamma soyayya kikkiawa kike a koda yaushe kamshi kike a zuciya da dan girma kike ni dake burin aure muke a ido ike saka kulli kyawun ke mai da misali zaban ke akwai da ni na na bar wa kaina komai Oh,